بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على
الله أجمعين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بيا الله لاي إيماني دابو أكا شبا مريو كوكي غبا أكا نكو باكا بني أكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دولا مريا بام الجنة yanzu fa wani mace ba yake yi iu har jinjiri ya farka bacci amma kuma yana da lada yana da lada yana da lada abi da lada sunan aikin shi mai amilatun tasla naran tasqa min ainin to ba mu kai shi can ba ku ce Allahu akbar bayan Allah Allah ya sa mun dawo. Wancan sati war haka sai aka soma adari. Kuma ko da ma an yi adarin ma yau mai yiwa zai. Amma kuma ba mai wadaura adare. Saboda ba mu da iko mai karfi shi ne wa. Bayan Allah ku kafara ma Allah. Bayan Allah karatun da za mu yi. مسؤولية الجميع الدعوة إلى الله مسؤولية الجميع دعوة كيرا زوال الدين الله نويني لكي لكي دقودك بكلا كي لكي زولي Imam su zama ahli sunna, imam su zama ahli sunna, imam su zama
ni kici da rigima da su ba za su zauna lafiya ba. Shehu Musulmai suka ce Umar, mun ji shawaranka amma ba mu yadda ka ce ba kai zauna gida, mun je mu yi aiki mu kawo ba report. In kai ne ka ce za ka yi yaki wo ba wazi ba. Wanda za a je ne ko a mutu ko kuma a dawo gida. Umar zauna gida mumunci. Umar ya ce to wa za a zabi? Ku yi ma Allah kafara ku ce Allahu Akbar. Ararar ma yau mamunin dawarka na maka azaba shi Al-Qur'an. Kuma ka karanta. Insha Allah. Wato. Allah ya ce wa ma ku zabi, suka ce mun zabi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ya zama shugaban ku eh Sa'ad zo sojoji na zube kamar nan zuwa airport rana ba, sai aka ce ka gan su ga kai da shugaban su. Umar ya ce Sa'ad zan maka wazi kafin ka je garin ka yi wazi, mana za a je garin a yi dawa, dawa da za a yi garin kuma wayanda za a yi madawa kamar karfin Amerika yau, wani ya tashi kuma shi da rundunar shi ya ce zai shi wajen su ya karanta Al-Qur'an. Ya kake duk wannan wayon da lamari, lamari ne mai sauki kuwa. Sauka kan doki ya ce ban sauka.
wani ba kwanke ta shirya da kan roshi shirya da aka shirya mai kyau sai ya dauki ta kofi ya kuma shirya ya tura igiyar linzamin dokin ya sa ciki ya bari namiji sonojin bada su kowa na kallo yana mamaki yanzu ina zai zauna sai ya taka ya je inda ba shimfida kasa haka shi zauna kasa shi fidda takobin shi da bakan shi ya aje sai ya kishinkida yanda saraka ke kwanciya shi sarki ya ce a yaki shimfida ga saboda kai aka aje yace wanda shimfida banza wanda adon banza ina gina wata shimfida na jannatul firdausil a'la to me ya kawo ka nan da za mu ji ma'anar da'awa bakin sahabin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam me ya kawo ka kuma ba aiki mai lada mai girma da ya kai dawo babu a ci duniya gaba daya me ya kawo ka ana raba mai kamar cikin suratul tauba ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum min al a'rab an yatakhallafu an rasulillah ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله Tell me, I can't see.
sifatul khazra kashin kama in ka mutu sai ka zama mushe kana wani yanzu kuma da kake tabiya wa anta fi ma baina dalika tahmil al khazra yanzu haka dai aka bada turbin ka akwai kashi ciki na'am rigiman da kake ajira rigiman me kike yi in lalle ka turbin ka akwai kashi kina rangwada kina gwada duwaro kina girgi wakirci kin jijan baki ba shi da kunya unguwa ke ne kyakkyawa a shai kashi na cikin kashi na cikin bawan Allah suna gwada musu menene dawa kuma Allah kabba wani wazi za ka yi ya ce jina na mahurijar na ibada min ibadatin na ibadi ila ibadatin rabbin ibad wa min riqin duniya ila sa'atin duniya wal akhirah wa min juri al-adyan ila adl al-islam saboda dawa ba abu mai nauyi ba
Oh.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله أولى دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا يقاتلون في سبيل الله فيقتلون
عليه السلام تاك إلى أنا غدنا الدعوة دعوة تاك سخشي بيوي تاولي لا بابا ميوزيك نو ولي بلا ربي نادا نبي وانا بلا ربي بلا ربي هزو الله أكبر ولما أمسك برا كتير الله أكبر شاسع دعوة تنقسم إلى قسمين باختصار شديد معرفة الدين ودعوة الناس إليه ما تابعك إداوة شيكا سمع الدين تقولنا باكا يداك زوكا لك سبيكا كإداوة ما نين سنع الدين منين سنع الدين أنا معرفة الله ومعرفة النبي ومعرفة الدين الإسلام بالأدلة نعم ما كذبك سمع الله وما كان سمع النبي محمد وما كان سمع دين المسلم سيد الخطوة سيد دليلي وانا شيد معرفة الدين أرى ما كانت سورة العصر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيفرشون إلا الذين آمنوا جميع وعملوا الصالحات وقيت في معرفة الدين الإيمان لنا معرفة الله ومعرفة النبي ومعرفة الدين بقى يوانك دمان إيماني بكسر الله ببيعي أدي أكيد دعوة إيماني أما كنا زوه هرمان من سوق دمان من بوكا باكد إيماني شكا سر الله كسكي أساني وما كسر النبي محمد يا من أساني مرضى الله كبه السنة مرضى الله إن كيما آل السنة بني باكش baka ciki wannan kai kana so ka bi sunnar manzo Allah alhali kai ba dan sunna bane yayi kamar ka zama driver da bai yi tukar lori ba kana da mota shawari ko yace haka maka lori ni driver ne to ya kai amma dai bai yi tukar lori ba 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 ka shiga lori makabu ba a shi wannan kasan ne za ku ce gaba da ne ko shefa ila nabi la amanu wa amilu salihat in baka san Allah da annabi ba ba ka iya kai aikin kai ka san Allah sa'annan ka bauta cha Allah duk wanda ya bauta cha Allah cikin jahilci ba karba aikin shi ga makarantar dare ga makarantar mata ga makarantar samari in bai yi sheka ba baka zuwa to jira jahannama kiyama jira ma'rifatu din dame da'watu nas ilayhi aisha kana da kudi zaka ciwa ko zaka ciwa fi sabilillah wanda bai da kudi ya ba azaa idaw ibaraka da ilmi zauna jefi amma yadda za a yi yaran ka su zama mutanen kirki ya rage gare ka ba ka zuwa kiyama ka ce Allah ni dai ban yi karatu ba ne ban sani ba ne akwai alkur'ani garin ku yau duniya ta zama kawai guda ɗaya Allah ma karkare sura wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr kada da'watu nas ilayhi sheka san addinin Allah sannan kai imani bayan kai imani ka jaru ka zama mutumin kirki sheka jaru amma baka jaru ba atamuruna nas bil birri atamuruna nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al kitab afala ta'qilun sunna tabana wa la ba'd daga kawai kawai ku ne kaka ce na zage ka eh sarra kawai ku ne amara
wani malami ya fito hausa wazi, wani malamin kuma can dare ya yi shi da kitotilat shi ta bilu ya riga masu mamu na yara mata, amma kuma shi ne mai dawa gare a malama kamar ina lani ba mutumin nan da ya rika tocila yana dume-dume hanya ne don kar ya fada rijiya, amma yana zuwa bayan gida ya rika masu mamunan yara sai ce he kulai wazi ka ci amma ka bar tambaya na koshi ya ce ku karbi bato na ku bar kulawa da hali na mu yana jadewa kai ma ka ce wani shi ke na tofai zai shigo maka shi mutane maka suka tsare shi bayan maka suka ce za ka shigo garin akwai wani mutum garin sunan shi Muhammad wannan mutum Yanzu za a je kwata final. Malam
yaki wa nasu suna iya suje China su kan yara su kuwa suna iya su kwashi yara su kai China su kan kwashi sharu baina ka sani ba yau kullu ba wannan san tsari kullu ba shi yasa ka ba haka ya faru ta kara wadansu shi da aka dubi mu musulmai shi aka gama mu da wadansu bayan Allah ku yi ma Allah kabbara kai ku kara yi ma Allah kabbara an gama mu da wadansu malam kafin a gama science da maths a shanti brad ta su da wadansu kuma yanzu na magana da a shanti brad za ta je finals gobe mu kene ne su musulmai ce ana yi wa musulmi aiki shekara baya kana kira a idan ba abinda ake bukata ne in za ka yi aikin kai ka yi shi saboda Allah in kana yi saboda Allah in mai fada da kai ba da kai yake fada ba da Allah yake fada Allah ya daga hannun mu ya addu'a wanda musulunci kake yi ma addu'a domin sukunan da suka sauran wurin biyar ne gani da ashanti pride ita kada ne kuma musulma Allah ya roke ka Allah ka ba ta nasara amin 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 Allah ya roke ka su ba da jawabin kamar ɗin suna wasa amin Allah mu roke ka dukkan mayan da za a yi ko ba su sani ba Allah kai ne mai sanarwa kai ne mai ilimi Allah ka ilmantar da shi Allah mu roke ka ka sa a shiga wanda gasa gobe a wari gari a shanti pride musulunci ta yi sama kan yau da amin Allah ka ce mu kire ka ka karba mana ga ba muna kira ka Allah karba mana amin Allah mu roke ka Allah ka karba mana amin wayanda yara ba da yana ko guda ciwo Allahu Akbar Allahu Akbar ya rasu wani musulmai in kana bakin ciki to ba kashe Allah in ya dame ka menene da mu yara musulmai ne ana fatan wayanda yara shugaban kasa ya ci boko kuma ya haddace alqur'ani akwai cikin yaran nan wanda ya gama last year ba ta ci alqur'ani ina yake ya zo wa ruwa bai zo ba ba ta ci alqur'ani shi sa bayan Allah mu karanta da yaran mu formal education mu nuna musu kuma musulunci wanda shi ne abinda zai taimake mu duniya da lafiya kafin nawa ku ce amma ba akwai more time alisunna a san ku waya akwai yan nisa a san ku sosai bari mu nemi taimako kuma ka kare ɗaya akwai more time na ga hannu ya fi yawa aka ce mota ana nama kai ka tuna da zuwa waje ka gaji ka gaji wai ba matsala na kai duniya girma gaba daya kai kade tana cewa kai ya kike yin haka ni ba wanda miji an ban da shi wanda ya taba gani na ce shi ke da kike duniya maza nawa kika wu ke ki ba da wuri ana maganar jin daɗi da waliyin Allah ke ma kina sa ba shi kuma ni da nake sayana wani namiji
ta yi magana ku yi ma wancan duniya kamar she wancan duniya ce ce ke sabon kai cok eh wala wali ha kana shakar su suna maka magana mai dadi wala akwai wani wani ana cikin aljanna she aka ga haske ya fara yin yawa cikin aljanna an samu haifar cikin aljanna ce malaika jibril mun yi aljanna haske ya karu to a haske da kuka gani wata huru da yin ta bude baki ta yi dariya haske na haske wa koran ta kenan sheto ce ke ana magana kina magana la musalliyatun fama sallaytunna abada يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.